mummunar ɗabi'a ta ƙarya. Kabu dan Malik yana ba da labari yace ban san wani wanda ya sha wahalar gaskiya ba kamar ni a cikin sahabban Annabi. Domin shine wanda da ya gaya wa Annabi gaskiya, gashi gaskiyar ya faɗa, amma dan Allah ya jarraba shi ya gane tsayuwarsa da gaskiya kuma dan ya zama darasi ga 'yan baya, sai Annabi ya ƙi karɓar gaskiyar tasa. Amma da yawa suka zo suka yi wa Annabi ƙarya, Annabi ya karɓa. To amma Allah yana so ya nuna gaskiya da tasirin masu gaskiya da ƙarya da asaran maƙaryata. To shine Ka'ab dan Malik sai da Annabi ya daina magana da shi tsawon kwana 40, Annabi ya daina masa magana. Duk sahabbai suka daina masa magana saboda ya faɗi gaskiya ɗaya. Abinda wannan yake nunawa, wani lokaci gaskiya fa tana iya haɗa ka faɗa har da mutanen kirki. Kar ka ɗauka da mutanen banza kaɗai ake faɗa in an tsaya wa gaskiya, wani lokaci har da mutumin kirki sai ka yi faɗa. Ka'ab dan Malik yace a cikin sahabbai akwai wanda tare muka tashi, tare muka yi ƙuruciya, tare aka haife mu. Na ɗauka da duk kowa ya ƙaurace min shi ba zai ƙaurace min ba, saboda yaro abokina ne na yarinta, ɗan uwana ne na jini. Yace amma wata rana na shiga ne masa sallama ya ƙi amsa, ya kauda kai. Na dawo ni tanan ne masa sallama ya juya ya ƙi kula ni. Na ce wane yanzu tsakanina da kai ka tuna kaza ka tuna kaza. Yace baka san ina san Allah ba, ina san Annabi. Ya ce oho, wa ya sani? Abu a duhu wai an ce da dan safata ya koshi. Yace wa ya sani? Yace to anan ne na san gaskiya ba ta da wasa, tana da kuna. To amma duk Allah yayi haka ne dan ya gwada shi kuma dan ya bawa 'yan baya darasi. Sakamakon wannan Allah ya aje aya a cikin suratul Tauba, duk lokacin da aka karanta ta aka zo tafsirin ta sai an faɗi sunansa. Kaga wannan ya ishe shi daraja. Da aka yace akai kwana 40 manzo Allah baya kula ni, yace Allah nake in zo masallaci in samu sahun gaban ma saitin Annabi, saboda Annabi da ya idar da sallah juyowa yake ya kalli gaba, ni kuma ina so da Annabi ya juyo ya gani ne. Yace idan ya juyo din ma ya gani ne, in nayi sallama nakan kasa ganewa shin Annabi yana ma motsa baki yana amsa min. Gari yayi masa dimi. Yace karshe matata ma aka ce ta banni. Kowa ya kaurace min, yace ni dan kasuwa ne, zan zo kasuwa in baza kayana, ana so amma kowa in yazo in ya gani ne ba zai siya ba. Su ma suna so amma ba za su siya ba saboda Annabi ya ce a bar ni. Wannan kuma yake nuna maka irin yadda sahabbai suke riko da magana Annabi. Annabi caye kawai a daina kula Ka'abu, suka daina siye da shi, suka daina siyarwa da shi, suka daina magana da shi. Amma yau wani zai fito ya ce maka salatin Annabi ba shi yake yi ba, na shehuwa ne yake, amma wai har yanzu kana ganin akan daidai yake, mutumin ƙwarai ne. Kuma wai kai kana ganin kai masoyin Annabi ne har yanzu. Wallahi ƙarya kake, ba masoyin Annabi bane ba kai. To da haka dai Ka'ab dan Malik yace ina cikin wannan yanayin sai arna suka turo min da wasiƙa cewa mun ji cewa Muhammadu ya kyamace ka kaza, ka zo mu nan zami maka kaza, zami masa ka kaza. Yace ina zaune a kasuwa kawai sai na ga wani nubdi fatake daga cikin fataken kasashen Gassan. Ya zo yana tambayar wai waye Ka'abu. Yace waɗanda ake tambayar ma ba za su iya nuna ni ba saboda suna tsoron kasa sabawa Annabi. Yace sai dai kawai sigina ake masa. Yace da haka aka gano ni. Yace yana zuwa ya turo min wasiƙa. Ina buɗewa sai naga wasiƙa ce daga shugaban ƙasa na wata ƙasa, Maliku Gassan. Yana cewa mun ji labari Muhammadu ya wulakanta ka, ya tozarta ka, ka sani kai mai daraja ne, mai girma ne, ka fi ƙarfin a tozarta ka, mu ka zo in shi baya son ka, mu muna son ka. Wannan ita ma jarabawa ce. Ka'abu yace da naga wannan wasiƙar sai nace wal iyazu billahi, ga wata jarabawa. Ga wata jarabawar tafi waccan kuma bala'i. Yace wallahi ban bata lokaci ba, kawai na tafi inda ake gasa gurasa na danna takardar na kona ta, bana bukatar ta. Yace a haka ina zaune ina cikin damuwa, yace kawai wata rana an yi sallar asuba, ranan na makar ban zo masallaci ba, kawai sai naji wani mutum yana kwalla min kira daga nesa. Ashe cikin dare mala'ika Jibril ya sauka da ayoyi. Jarabawar ta kare, kwana 40 sun cika. Manzo Allah yana fitowa sallar asuba ya karanta waɗannan ayoyi. Laqad taballahu 'alan nabi
والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah ya ce tabbas Allah ya yafe wa annabi ba wai dan yayi laifi ba amma dan ka sani suka abu irin su ba wasa bane sun kai a jingina su da annabi su ne ma na annabi kuma dan ka sani jinginuwa da annabi ba da'awa bace aiki ne kuma dan ka sani in ka jinginu fa da annabi akwai jarabawa kace zaka riki sunna to fa ba zaka kwanta kai bacci lafiya ba manzo Allah ya faɗa musamman a ƙarshen zamani almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kalqabid ala aljamra duk mutumin da yace zai rike sunnata lokacin da al'umma ta shiga dimuwa son zuciya yayyawa manzo Allah yace to ka sani fa kamar ka rike garwashin wuta ne ba za ka zauna lafiya ba to da haka Ka'ab dan Malik Allah madaukakin sarki da zai karbi tubansa sai da ya dauko lissafi da babban lamba Allah ya faro da annabi yace laqad taballahu ala nabi Allah ya yafe wa annabi wal muhajirina ya yafe wa duk muhajirai sa Abubakar da Umar da Uthman da Ali duk muhajirun ne wal ansari ya yafe wa duk ansarawa sannan sai ce wa ala salasati allazina kullifu kuma Allah ya yafe wa mutum ukun nan da aka tafi yaki aka bar su a gida ba su je ba Ka'ab shine shugaban su da shi da abokansa guda biyu hatta idza daqat alaihim al-ard wanda sakamakon gaskiyar da suka gaya wa annabi sai da kasa ta yi musu kunci bima rahubat duk da fadinta wannan wani salo ne na larabci idan mutum ya shiga halin damuwa sai a ce kasa ta yi masa kunci domin idan kana cikin halin damuwa baka iya yawo waje ɗaya kake takurewa ka zauna to sai a ce kasa ta yi maka kunci duk da fadinta ma'ana duk daga wajen zuwa amma ka kasa zuwa to Allah ya ce waɗanda kasa ta yi musu kunci duk da fadinta wa daqat alaihim anfusuhum zukatansu ma suka yi musu kunci suka rasa inda za su sa kansu wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi amma suka tabbatar da ba inda za su je su gudu wa Allah sai dai su koma wajensa shi Allah in ya jarabce ka to ba inda zaka samu mafita sai ka komo ina wajensa shi ba a tsire masa da haka sai suka dawo wa Allah suka san shi suka yi wa laifi suka dawo suka sasanta da shi suka dawo suka nemi gafararsa kuma suka tsaye wa wannan gaskiya ba su rawa ba ubangiji ya ce thumma taba alaihim sannan sai Allah ya karbi tuban su liyatubu dan su tabbata masu tuba inna Allah huwa tawwabur rahim lalle Allah shine mai allazina ya ku duk waɗanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah wa kunu ma'as sadiqin ku zama tare da irin waɗannan mutanen su ne irin su Ka'ab dan Malik to da dai gaskiya tana da rana tsaye mata yana da wahala amma kuma ana yin nasara da haka ya ƴan uwa masu albarka mu tsaye wa gaskiya duk abin da yake ba gaskiya ba mu yi kokari mu nisance shi Ka'ab dan Malik yake faɗa bayan wannan labarin ya faru fa da sama da shekara 40 wata rana yake ba wa ɗansa labari dan a ƙarshen rayuwarsa ya makance shine wata rana yake ba wa ɗansa labari yana masa jan gora yake ce masa kaji abin da ya faru da ni wanda wannan hadisin ya fi kowane hadisi tsawo a cikin riyadus salihin wajen shafi 3 ne to shine a ƙarshe yake ce wa ɗansa yace ban san wanda ya sha wahalar gaskiya ba irina saboda a ce ga annabi kana son sa yana son ka kai imani da shi amma ya daina kula ka duk tausayin annabawa kai ka san wannan bala'i ne sahabbai sun yadda su rasa komai amma kar su rasa annabi dukiyarsu gaba ɗaya ta ƙare ƴaƴansu gaba ɗaya su ƙare sun fi son wannan sama da a ce wani abu ya gifta na rashin daɗi tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda tsantsan ƙaunar da suke masa da haka shi yasa Ka'abu yace wallahi ban san wanda ya sha wahalar gaskiya ba irin yadda na sha yace to kuma bayan Allah ya saukar da ayoyin nan yana yaba min yana goyen bayana ni kuma tukuicin da nayi wa Allah shine ne masa alƙawari ba zan sake ƙarya ba a rayuwata
to shine yake gaya wa ɗansa yace daga saukar waɗannan ayoyin kawo yanzu kusan shekara 40 ban taɓa ƙarya ba a rayuwata. Yanzu dan Allah akwai waliyin da ya kai wannan? Ka taɓa jin a garinku an faɗe shi a cikin waliyai? Amma tatattun maƙarya